Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis za a ji cewa ma'aikatan agaji a yankin iyakar ƙasar Nepal da Tibet na can suna aikin lalubo waɗanda suka tsira da ransu daga mummunar ambaliya da zabtarewar ƙasa. Kafafen yaɗa labarai a Amurka na cewa wani alkalin kotun soji ya yanke hukuncin cewa mutumin da ake zargi da kitsa hare-haren 11 ga watan Satumba, Khalid Sheikh Mohammed, zai gurfana a gaban kotu a shekara ta 2028. A Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki ta ce Shugaba Tinubu ya kere duk wani shugaban kasar da aka taɓa yi na dimokuraɗiyya a tarihi aiki, abinda PDP ta ce kayya. Abubuwa dai na jin daɗin rayuwa ga sunan da yawa waɗanda aka kwararo ana yi. PDP ta yi an gani, APC ma ta yi an gani. To sai babban 'yan Najeriya dama su duba su gani shin wannan magana gaskiya ce. A jamhuriyar Nijar, haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi ne suka yi wa matasan 'yan jarida da masu fafutuka a shafukan sada zumunta horo kan daidaita jinsin al'umma da kuma kaucewa wariya a aikinsu. Ya za su yi amfani da wannan kalma da ake ce ma jinsi, menene manufarta, ya za a yi zamanto duk cikin abin da za su watsa sun yi aiki da wannan jinsi da yaƙi da wariya. To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin ashirin da ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya tukuna. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na ranar Alhamis, wanda a cikinsa za a ji cewa ma'aikatan agaji a yankin iyakar ƙasar Nepal da Tibet na can suna aikin lalubo waɗanda suka tsira daga mummunar ambaliya da zabtarewar ƙasa. Kafafen yada labarai Amurka na cewa wani alkalin kotun soja ya yanke hukuncin cewa mutumin da ake zargi da kitsa hare-haren 11 ga watan Satumba, Khalid Sheikh Mohammed, zai gurfana a gaban kotu a shekara ta 2028. A Najeriya, can a Kano, nan gaba a yau ne za a kammala wani babban taron kungiyar ƙwararrun likitoci ta Afirka da ke lura da mata masu juna biyu da jarirai sabuwar haihuwa. Ana so ne a samu haɗin kai tsakanin likitocin mata wanda su suke rainon ciki da haihuwa da kuma likitocin da suke karɓar jariran da aka haifa, da fatan cewar wannan haɗin kan zai inganta rayuwar matan kansu da kuma rayuwar jariran da aka haifa ɗin. To yayin da ake ta rago da aka ce shafura ka tafi gona, ya ce kun raba min hankali na biyu game da ɗan wasan Barcelona Alejandro Balde kan zawarcin da Manchester United ke yi masa, ko menene ra'ayin 'yan United ɗin da suka fara Premier ta bana da takaici? Yaro ne wanda yake fama da ciwo, daga kamun Alejandro Balde har gara Karik ya dawo amfani da dogu a nan ba ukunsa. A rashin uwa ne akan uwar ɗaki. Idan har muka kawo wannan ɗan wasan, ina ganin zai taimaka wa Lucio a wannan bangaren. Su kansu 'yan Barcelona ba su son a ce yau sun rabu da Balde. To a labarin wasanni ne za a ji wannan akwai kuma sauran rahotanni a cikin shirin da ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya tukuna. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji sama da mutum 332 ne suka mutu, ana neman wasu 900 bayan mummunar ambaliyar ruwa ta fada wa iyakokin Nepal da Tibet. Amurka da Tarayyar Turai sun goyi bayan kokarin kungiyar Tarayyar Afirka da ke shiga tsakanin rikicin yankin Tigray na kasar Habasha. A Najeriya kuwa matatar mai ta Dangote ta yi barazanar fara fitar da raran man fetur zuwa kasuwannin duniya. Za mu ji me yayi zafi. Idan muka je jamhuriyar Nijar kuwa batun ilimi ne, inda hukumomi suka sanar da gina azuzuwa 2000 a sassan kasar da nufin inganta fannin ilimi. Akasari duka azuzuwan da ke da kwai azuzuwan zana ne. Zai ba da dama su masu koyarwa a sa cikin sadaka da ke, saboda a wani lokaci kana koyarwa za gani ko kunama ko maciji ma. Shugaban hukumar kwallon kafa ta Najeriya Ibrahim Gusau ya sauka daga kan mukaminsa. Muna dauke da karin bayani a cikin shirin, amma yanzu bar mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji jami'ai a Nepal sun yi gargaɗin cewa akwai barazanar sake aukuwar wata ambaliya daga wani sabon tafki daidai lokacin da ake ci gaba da aikin ceto. Mutumin nan da aka samu da laifukan yaƙi a lokacin yaƙin Bosnia Rotka Mladiv ya rasu a gidan kasan Majalisar Ɗinkin Duniya. Rahotanni daga garin Gorau na jihar Sokoton Najeriya na cewa 'yan bindiga sun kai hari tare da hallaka mutane da dama. Sun shiga da daddare wannan garin na Goro wanda suka je suka yi aika-aikan da har suka kashe mutum 4 da jikkata wasu. Wannan abun ya biyo bayan tallafin da aka kai musu na wannan ibtila'in da ya faru na jirgin ruwan nan da ya nutse da su. Har wa yau a Najeriya masana na martani kan matakin matatar mai ta Dangote na fitar da mai kasashen waje sakamakon shigo da na waje da ake yi kasar. Tabbas wannan jadawali da kamfanin Dangote ya hitas gaskiya abu ne wanda zai nuna maka rashin tsari na kasai da kuma kokarin haifar da matsala a inda babu ita. Zai shafi tattalin arzikin Najeriya sosai. To amma kafin mu je ga rahotannin ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. To jama'a barkanmu da safiya da fatan kun waye gari lafiya sannan ku da kasancewa da zangon farko na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. To a cikin shirin za ku ji cewa a yayin da aka kada kugen siyasar yakin neman zaben baɗi a Najeriya, a makwabciyar ta Nijar muhawara ce ta kaure kan irin mataki da kuma mulkin da ya dace da ƙasar. Inda kuma a gefe guda Nijar ɗin ta baiwa kamfanonin gida lasisin haƙar uranium bayan kwacewa daga kamfanonin waje. Gwamnonin jihohin yankin kudu maso gabashin Najeriya sun ƙara wa hukumar kula da yankin su kuɗaɗe don toshe giɓin kasafin kuɗin bana, wanda wasu 'yan yankin ke cewa har yanzu hukumar bata fara ayyukan da za su gani a ƙasa ba. Ita kuwa gwamnatin jihar Lagos a Najeriya na ci gaba da fatattakar 'yan kasuwa da masu gine-gine da ba su da izini a wasu yankunanta. Wasu kenan daga cikin rahotannin da za ku ji a cikin shirin, amma zan fara da labaran duniya. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. DW labarun duniya. Koriya ta Arewa ta yitar da matakin Amurka na saiwa Koriya ta Kudu makamai masu linzami. Jiragen ruwa sun fara jerin gwano a mashigin Hormuz bayan gaza ratsawa ta cikinsa. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU na shirin amfani da kuɗaɗe da kadarorin Rasha don aikin farfado da Ukraine. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu mu barkamu da warhaka da kuma kasancewa da ku a zango na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW wanda ke zuwa muku daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. A jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji kokarin lalubo bakin zaren warware rikicin addini da ke laƙuma rayukan al'umma a jihar Filatin Najeriya. Gwamnati ta fara dasa kyamarorin tsaro domin yi wa tufkar hanci. a anan cikin gari yanda aka zo aka zuba su barkatai din nan ba shi da wani amfani, da a wannan ƙauyukan da ake samun damuwar tsaro da anan aka je aka zuzzuba aka gano meye damuwar su. Za a ji ƙarin bayani nan gaba. A jamhuriyar Nijar kuwa an fara tafka muhawara kan tsarin da ya fi dacewa da ƙasar demokradiyya, wato da ƙasar demokradiyya ko kuma mulkin soja. Za kuma mu je Ghana domin jin yadda bangar siyasa ke samun wurin zama a siyasar ƙasar. Amma yanzu ga Abdullahi Mamman Ahmadu zai fara da labaran duniya. Sunana Khadija Ahmad Rufai. DW Labarun duniya. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon mummunar ambaliya a Nepal na daɗa ƙaruwa. Jami'an 'yan sanda sun cika hannu da madugun 'yan adawar da ya sha kaya zaben shugaban ƙasa a Zambiya. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ya yi murabus bisa matsin lamba kan cin hanci da rashawa.
DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu mu da fatan kun yini lafiya, Khadija Ahmad Rufa'i ke farin cikin kasancewa da ku a wannan zango. Na uku kuma na ƙarshe na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn na tarayyar Jamus. A jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji yadda yankin tsaunukan Himalayas ke ci gaba da fuskantar ambaliyar ruwa, abin da ya jefa masana cikin nazarin abin da ke faruwa. A Najeriya kuwa a yau ne jihohi tara da tsohon shugaban mulkin sojin janar Ibrahim Badamasi Babangida ya kirkira suke cika shekaru 35 da samar da su. Shin ko haka ta cimma ruwa a kansu? Za ku ji ƙarin bayani a cikin rahoton wanda yake a matsayin jigo. Muna ma tafe da rahoto kan yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke nufin katse Iran daga tattalin arzikin duniya. Akwai ma wasu rahotannin bayan waɗannan, amma yanzu bara mu fara da labaran duniya tare da Abdullahi Mamman Amadu. DW Labarun duniya. Ana ci gaba da neman mutanen da suka yi batan dabo sakamakon ambaliyar ruwa a Nepal. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana da yakinin cewa Putin ba zai kai hari akan wata ƙasa da ke ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO ba. An ceto ɗaruruwan baƙin haure a tekun Murtaniya ƙoƙarinsu na zuwa nahiyar Turai ta barauniyar hanya. Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 22 da 25. Rukayya Abba Kabara. Mai sauraro barkamu da asibahin wannan rana da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya ga kanin labarin da muke tafa da su. A Najeriya dakarun soji sun kashe 'yan ta'adda da dama a wata musayar wuta da ta faru a jihar Sokoto. Rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta Interpol ta kama 'yan damfara ta shafukan intanet kusan 60 a sassan yammacin Afirka. Adadin mutanen da suka mutu a sakamakon ambaliyar ruwan Nepal ya doshi 200 yayin da sama da 1,500 suka ɓace. Tumadilla yanzu ga labarin bi da bi. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 22 da 25. Rukayya Abba Kabara. Mai sauraro barkanmu da sake kasancewa tare a labaran safiyar wannan rana da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya ga kanin labarin da muke tafa da su. A Najeriya ana ci gaba da mayar da martani bayan umarnin shugaban karamar hukumar kuje na korar 'ya'yan jam'iyyun adawa daga garin. Shugabannin yankin Tigray a Habasha sun ce tattaunawar zaman lafiya da tsohon shugaban Najeriya Obasanjo ke jagoranta ba ta yin wani tasiri. Kamfanin Meta ya amince da biyan sama da dala miliyan 16 sakamakon laifin lalata kananan yara. Tuma da yanzu ga labarin bi da bi. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Karfe 4 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana. To masu sauraro barkanmu da warhaka ga kanin labaran duniya. Wani rahoton cibiyar binciken tsaro a Najeriya ya nuna cewa 'yan ta'adda sun karbi kudaden fansar da yawansu ya kai kusan dala miliyan 6 daidai da naira biliyan 8 a kudin kasar na naira cikin shekara guda. Hukumar lafiya ta duniya WHO ta ayyana kawo ƙarshen cutar Ebola a ƙasar Uganda yayin da cutar ke ƙara bazuwa a Congo. Tsohon shugaban rundunar sojin Bosnia kuma guda daga cikin kwamandojin da suka yi wa dubban musulmi kisan ƙare dangi Rotko ya mutu yana da shekaru 84. A fagen wasanni kuwa za ku je da shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya ya ajiye aiki. To ga labaran bi da bi. Masu sauraro barkamu da warhaka, kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu. Za mu fara da labaru sannan shirye-shiryenmu masu farin jini su biyo baya. Yanzu sai a gyara zama a sha labaran. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha, da farko ga kanan su. Firaministan kasar Sin ya jaddada buƙatar ƙara azamar girbin hatsi mai yalwa a lokacin kaka. An karya bajinta da dama a gasar wasannin motsa jiki ta mutum-mutumin inji mai siffar ɗan adam karo na biyu.
Congo Kinshasa ta bayyana Sin a matsayin muhimmiyar abokiyar haɗin gwiwa. Kuna tare ne da tashar CRI